kai wela Ya kai ya kai ya maka ganka kuma nan. Allah maza san can akwai matsala ne wani gaye ne a guraren yake so ya daina wa mutane a kun saya ko ya musa a guraren. Musa dajin da ko bera babu ne zaka ci za samu. Ko mu zo mu ba a kama zaka gyara kai zaka ba mu haushi ma ba shi gyara Allah. je da Allah gyara je da Allah je ni abu da zan yi kaka da samu ga maciki. Allah wasa ne karfa. Ina gaya ma latas uba Wame ashe gaskiya shi ne na ga ko